babaran. Ai na siyo akuyan nan amma ta yi kuɗi da yawa ina gaya ma. 18,600 na siyo ta ina zuwa za ka bani na gaya ma. A sake agun da kana ji na? Gani na ƙara so gun ka zo ka same ni a gun. Ai yana zuwa yana bani kuɗin akuyan nan. Da farko babban waya zan siya wacce zan inga yin fafa da ita ina yin WhatsApp sannan sai ɗan jagarin mayan ɗina ina fita faruwana da wani abun nan tsaye ina zuwa ina yin aro ana ɓata ma rai. I got different bars, driving different cars, sun ce na yi kuɗi wai duk na bi nice cars, Dole ni ma in canza waya ba. Wulaƙanci da kuɗinka za a siya, tashi zan je wajensa kawai tun da biyu ba.